막 라비아다오. 응? 라비아다오. 라비아다오. 야, 나 치킨 다리. 아니, 나 간식. 나한테 죽어오지 치킨 다리. 나 치킨. 아싸. 라비아다오. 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 야, 나. 야, 나 치킨 다리. 야, 나 치킨 다리. When a darkness enter your heart and become painful in your life, nothing and no one can show you the way. Rahab entered the life of the villagers. For his achievement, to cheat and deceive them for his purpose of glory. Durum wannan kai durum wasalatin Allah wallahi yau ido ha ila Allah kun je mun ido bi da shi sai ya faɗi dan durum wannan ko ban sa'a kai sa'a ma da kau na fa lafiya gari ba lafiya mutanen gari su mai anguwa su mai dawa an diwo ka mai za a ci a ga bayan lahaf lahaf din ya dawo ne to kun bai na kashi dan ne lahaf mutanen ƙauyen da sun yi nema har sun ga sissa har yari gabal mai hankali ya duba yamma Lahab, he is deceiver, cheater, and sometimes he is life changer. The unplaffable and unsinkable, the gentle giant producer, the rich fancy fontoir. SBS Film Production bounced back with a dramatic idea. Story, Ahmed Umar Zaria. Screenplay, Lowell Sobaisu. Assistant director, Osamo M. Umar. The professional directed by Muhammad Isa. Lahab, the untold story. Coming soon.